Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa barkamu da kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo na musamman. A yau zan yi muku bidiyo ne akan wani sabon platform da zaka samu naira 1000 yanzu nan. Amma naira 500 za su baka kyauta. Kana yin register sabon application ne da suke bada kyautar naira 500, amma abin da ake dan uwa sai ka sa 500. Kana yin register zaka sa 500, kana sawa za su baka 500 kyauta. Zaka hada ka cire lafiya. Zaka withdraw din da kudinka da bonus din 500 din da suka baka. Wannan application ne babbar dama ce. Kun gani kamar yadda kuke gani kan balance din kun gani naira 1000, kamar yadda kuke gani kun gani naira 1000, kun gani 23 yau kenan, kun ga yau kenan karfe gashi na 23, kun gani da kuke gani. To kana yin register za su baka wannan naira 1000, kana sa 500, zaka yi deposit din 500. Yanzu zamu nuna muku yadda ake register da wannan application. Kafin mu je ga bidiyo dan uwa, idan har ka san baka yi subscribe ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna karrawa. Hakan shine zai dinga baka dama a kullum da zarar mu dora bidiyo YouTube za su ga maka. Yanzu kana taɓa link din misali, za mu ije muku link din a kasan description din mu da YouTube. Kana taɓa link din dan uwa zai kawo maka fuska kamar haka. Zai ce ka sa phone number ka, misali zaka zo ka sa phone number ka kamar haka. Okay, afwa. Sai ka danna wannan da aka ce later as go. Kana sa phone number sai ka danna wannan later as go. Yawa, to yanzu gashi ne sun kawo maka sun ce za ka yi downloading na application din, sannan za ka zo ka yi verifying. Yanzu misali za ka zo ka yi verifying, ga yana sun turo maka mai message yanzu. Yawa, za ka zo ka yi downloading na application din yanzu, nawa da kuke gani. Yawa, yanzu misali za ka je ka download na application. Yawa, to za ka je ka bude message din da suka tura maka yanzu. Kaga sun turo maka message, za ka je kan message ɗinka, za ka bude message din da suka turo maka. In ka taɓa message din zai bude kamar haka, ga yana sun baka link guda biyu. Idan iPhone ce da kai za ka amfani da wannan na farko, in kuma Android ce za ka amfani gashi nan wannan aka ce Android din. Sai ka taɓa link din kamar haka. Za ka jira link din zai kai ka Play Store directly, ka je ka download application din. Kun ga application din, sai ka danna wannan gurin da aka ce install din nan. Za mu jira yi downloading yanzu kamar haka. Yawa, za mu jira ya gama, za mu dan jira shi. Yawa, sai ka danna open misali kamar haka. Kun ga hinan same fake. Yawa, sai ka danna wannan da aka ce let start nan, sai ka danna sign off. Sai ka zo ka sa phone number da ka sa, sai ka danna next. Za ka jira su turo maka da verification code wannan number. Yawa, za ka jira su turo maka da code guda 6 ga sun turo, kuna gani. Sai ka yi ka danna, kai paste din, sai ka ci gaba, sai ka danna next. Yawa, to gashi dan sai ka zo ka sa first name ɗinka, zo ka sa sunanka full wanda ka san yana kan national ID ɗinka, saboda za ka yi verifying account ɗinka. Sai ka sa last name misali, sai ka zo ka sa date of birth ɗinka misali. Yawa, yanzu za ka zo misali da ka sa haka sai ka dana next. Bacin ka dana next sai ka sa password, da ka yi kira password guda 6. Guda 6 ko akalla minimum dai kamar guda 6 ko 8 haka, ko kuma dai haka guda 8 ma misali. Yanzu bacin ka sa wannan password din, zaka zo ka danna gurin nan da aka ce next again. Zaka je kai next, zaka danna wannan gurin da aka ce next again. Zaka danna allow, sai ka je ka ƙara danna next again. Misali sai ka ƙara da kai login. Zaka zo yanzu ka gama register, sai ka zo kai login misali. Zaka zo ka sa phone number ka da password din. Yanzu bacin ka sa wannan phone number ka da password, zaka danna gurin da aka ce login. Yawwa, zaka jira ya bude ma application din, zaka danna gurin da aka ce login. Yawwa, yanzu kaga ka bude account din lafiya, yanzu ka bude account din. Kuma kamar yadda suka gaya maka, kai invite din abokinka, in dai ya sa naira 500 a account din sa, za su baka kai ma 500. Duk wanda ka gaito yana sa 500, kuma kai ma da ka sa za a baka naira 500 kyauta. Yanzu zan nuna muku ku gani misali. Zan je ni turo 500. Zan zo ne shiga wannan gurin da aka ce plus din misali kamar haka. Gashi na suna ga bank transfer and USSD payment. Sai ka danna wannan bank transfer din misali. Zaka zo misali kaga idan zaka yi bank transfer da sauransu misali. Idan kuma kana so ka ga wallet ɗinka misali, zaka shiga gurin da aka ce wallet misali haka. Kaga wallet ɗinka babu ko kwandala a ciki, wallet ɗinka babu kwandala misali. In ka zo gurin da aka ce payment, yanzu misali gashin sun gaya maka kai invite din abokinka ka samu naira 500. To bari nuna muku inda ake deposit a cikin wannan account din. Yawa, to yanzu bacin ka dawo misali, yanzu kama mu je mu nuna muku inda ake deposit. Zaka zo can sama misali, ga can sama can gundan gurin set din nan misali, zaka zo ka taba set din kamar haka. Zaka zo gunda aka ce identification verification din nan gunnan gashi nan, sai ka taba shi misali. Gashi sun gaya maka da BBN zaka yi, ko kuma wannan government issue ID, ko kuma photo identification. Sai ka zaɓi ɗaya misali bari mu zaɓi da BBN misali bari mu ɗauko BBN. Yawa, yanzu kuke gani kun ga na sa BBN ita, yanzu gashi har na yi verifying, yanzu na yi verifying successful, kun gani
yanzu na riga na yi verify successful da kuke gani kun ga yanzu na yi verify din account ina yanzu kun gani na yi verify din account ina yanzu misali sai suka ce photo identification misali gunda aka ce photo identification na misali zaka taba shi kamar haka gashi sun ga make sure the only one visible on screen make sure you are only one visible on screen zaka zo ka dauko hoto misali zaka zo kai selfie kenan zaka zo ka dauko hoto misali yauwa amfani yanzu abin da suke nufi kenan zaka zo ka dauko hoto yauwa yanzu misali zaka zo ka dauko hoto yanzu da kuke gani sai ka danna wannan gurin wannan alawa din zaka zo yanzu zaka dauko hoto zaka zo ka wannan ka juya camera yanzu misali sorry yawa yanzu kun ga na dauko hoto na yanzu misali nayi successful hin danna continue gashi nan sai in danna continue kun ga na gama da wannan yanzu sai in je gama issue ID misali gashi nan national ID card dina ne ko voters card yanzu bari amfani da national ID yauwa yanzu kun ga misali yanzu nayi submit din document ina gashi ne yanzu suna checking ne gashi ne sun gama document you are submitted is been review suna duba shi kenan suna checking kenan bacin ya sun gama cikin za su verify na account ɗinka zai zama ready kai verify yanzu ne kuke gani yauwa kamar da kuke gani kun ga yanzu mun gama da nan yanzu mun gama sa wannan abubuwan yanzu suna checking din account ɗinka ne yanzu VPN kun ga muna sawa yanzu tayi yauwa yanzu gashi suna checking din wannan account namu ne yanzu da ya zama ready zai yi successful lafiya to dan uwa yanzu zamu je next okay sorry zamu je next yawa yanzu bacin account ɗinka ya verify successful misali bacin ka jira sun gama cikin account ɗinka ya verify sai ka zo gurin da aka gurin plus din ga gurin da aka ce gurin plus din nan zaka zo ka taba shi kamar haka zaka zo ka zabi bank transfer zaka ko kuma ta code zaka yi masu in baka da application sai ka amfani da code in kuma kana da application sai ka amfani da wannan shi da bank transfer yawa yanzu zamu shiga bank transfer misali mu ta application zamu tura sai ka zo nan gurin ka sa 500 misali ka ganin ka sa 500 ka danna confirm yawa da ka danna confirm za su kawo maka account number da zaka sa kuɗin directly kuma kana sa zai shigo nan wallet din yawa ga hin sun baka account number yanzu misali zaka dau account number din misali zaka dau account number din in ta banki zaka in ta application zaka dau account number din sannan kuma zaka zo ka dau wannan wema zaka zo ka dau sunan bankin wema sannan kuma wannan gun da aka ce reference number a gurin narration idan ta application ne a gurin narration anan zaka sa wannan reference number din abun da aka sai narration kenan anan zaka sa wannan reference number din sai ka tura idan ka tura bayan yan mintuna 2 ko 3 sai ka zo account ɗinka kana zuwa kan balance ɗinka za ka ga nan gurin za ka ga 500 din ta shigo tana shigowa za ka ga sun ƙara ma 500 ya zama 1000 da ya zama 1000 za ka zo wajen wallet misali za ka zo gunda aka ce add banki ka sa bankin ka misali za ka zo ka danna za ka zo ka zabi bankin ka zo ka sa account number ɗinka ka yi withdraw ɗin kuɗin ka lafiya Allah ya ba mu sa